Masu sauraro barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan ta Arewa Top Hausa News. Ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa akan wannan bidiyo namu don ganin yadda sarkin musulmai ya fito ya bayyana ganin watan sallah wanda ake sa ran gobe za a tashi da sallah insha Allah da yadda Allah mai kowa mai komai. Shi dai sarkin musulmai ya fito ya bayyana ganin wannan wata na sallah a ɗazu wanda hakan ya faru a cikin wasu ƙasashe kamar su Saudiya inda aka duba kuma aka ga wannan wata. Hakan ne yasa ake sa ran ganin wata wannan da daddare ko kuma zuwa jimawa kafin asuba. Hakan dai ya sa wannan sarki ya ce kowa ya tsaya da shirinsa don za a iya ganin wannan wata na azumin Ramadana, wannan wata na sallah don ganin cewa gobe an ɗauki sallah. Duk masu sauraro ku ci gaba da kasancewa tare da mu inda za mu kawo muku labarai da ɗumi-ɗumin su akan wannan ganin wata na watan sallah. Mu haɗu a wani bidiyo namu na gaba.